Tawagar kungiyar raya tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta gana da waɗanda suka jagoranci juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Bayan ganawa da sojojin da suka hada da Janar Abdurrahman Chiani, wakilan ECOWAS ɗin sun ga hambararren shugaba Muhammad Bazoum cikin mintuna kalilan. Kwana guda kafin ziyarar, jami'an ECOWAS sun ce sun ajiye ranar kai farmakin sojoji idan har ba a cimma daidaito ba. A wani sabon labarin kuma, dubban mutane sun taru a filin wasa da ke Yamai domin shiga aikin tsaro na sa kai idan aka kawo wa sojojin da suka yi juyin mulki farmaki daga kasashen ƙetare. Wani uba da ɗansa sun rasa rayukansu sakamakon wani hari da ake zargin Falasɗinawa sun ƙaddamar a gabar yammacin kogin Jordan. Rahotanni sun ƙara da cewar ɗan bindiga ya harbi fararen hular a gurin wankin motoci da ke garin Huwara a kudancin Nablus. Ƙungiyoyin Hamas da IS sun yaba da harin da aka kai. Jim kaɗan bayan sojojin Isra'ila sun sanya shinge a hanyoyin da suke kusa da inda al'amarin ya faru. A watan Fabrairun bana, wani mummunan hari ya sanya mazauna Isra'ila sun bankawa yankunan Falasɗinawa wuta, lamarin da ya haifar da mutuwar wani Bafalastine ɗaya bayan an ƙone gidaje da kuma motoci da dama. Wani makami mai linzami na Rasha ya sauka a tsakiyar birnin Chernihiv da ke arewacin Ukraine lokacin da ake tsaka da baje kolin jirage marasa matuƙa a gaban dandazon jama'a. Akalla mutane 7 ne suka mutu yayin da dama suka samu muggan raunuka. Military volunteers were among those invited, and the organizer has posted on Wakilin BBC ya ce sojoji na daga cikin waɗanda aka gayyata. Wacce ta shirya baje kolin ta wallafa a shafinta na Facebook cewar lokacin da jiniya ta tashi ta umarci mutane su shiga ɗakunan kariya daga harin bama-bamai, amma wasu suka zaɓi fitowa waje. Tuni Rasha ta sanar da cewa ta yi nasarar kaiwa sojoji hari. Kuna sauraron labarun daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Canada sun bayyana yadda wutar daji take ci gaba da yi wa mazauna British Columbia barazana. Mahukunta sun umarci mazauna Kelowna da yammacin Kelowna su kasance cikin shiri domin canza musu guraren zama bayan kaddamar da dokar ta ɓaci a faɗin yankin. Tuni aka rufe filin jirgin sama tare da sanya dokar hana zirga-zirga bayan fantsamar tartsatsin wuta daga tafkin Okanogan. The airlift was a little bit shaky. We had 12-hour lineups outside yesterday. Wakilin BBC ya ce jigilar mutane ta yi wahala, an shafe sa'o'i 12 jiya ana jira, a yau kuma an kasa samun isassun mutanen da za a saka a cikin jirgi. Yanzu haka wutar dajin ta sanya yankunan da suke makotaka da birnin Yellowknife sun zama kufai bayan dubban jama'a sun tsere saboda tsananin zafi. An yi arangama a Mogadishu, babban birnin kasar Somaliya, tsakanin jami'an 'yan sanda da wasu 'yan tada kayar baya ƙarƙashin jagorancin Janar Shegu, wani tsohon soja. Rikicin ya balle ne a ranar Juma'a bayan 'yan sanda sun yi yunkurin kama wasu 'yan tada kayar baya da aka zarga da kai hare-hare da sace kayan mutane da kuma musayar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. The shootout lasted more than 10 hours. A police spokesman said the operation was a Wakilin BBC ya ce an kwashe sama da sa'o'i 10 ana musayar harbe-harben bindiga. Kakakin 'yan sanda ya bayyana cewar sun yi nasarar kama shugaban masu tada kayar bayan tare da 10 daga cikin mayakansa. Shugaban kasar Somaliya Hassan Sheikh Mahmud ya bayar da umarni ga jami'an tsaro da su ƙara jajircewa wajen inganta tsaro a babban birnin kasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da shi. A jihar Kano, wasu 'yan asalin jamhuriyar Nijar sun gudanar da zanga-zangar lumana tare da nuna rashin amincewa da juyin mulkin sojoji suka yi a ƙasarsu. Masu zanga-zangar sun ɗaga kwalayen ƙin jinin sojojin tare da kiraye-kirayen saki shugaba Muhammad Bazoum. Daga Kano ga ƙaurin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana da shi. Dandazon masu macin ne 'yan jamhuriyar Nijar mazauna Kano
rike da kwalayen da aka rubuta muna goyon bayan ECOWAS, akasarinsu mata ne, sun taru a shataletalen Wafa da ke yankin Fage a tsakiyar birnin, inda suka nemi sojoji su saki shugaba Bazoum da suka tsare tun daga ranar 25 ga watan Yuli. Lawali Mamman Barma na ɗaya daga cikin masu zanga-zangar. Muna kiran ECOWAS da sauran ƙasashe waɗanda suka ba da goyon baya da mu kenan da muke bakin cikin wannan abu a zo a haɗu a kwato mana da wannan mulkin mu na zaɓaɓɓen shugaban ƙasar mu Bazoum Mohamed akan karagar mulkin sa. Hajiya Zainabu Talli, shugabar mata ta PNDS tarayya a Najeriya, jam'iyyar da ke mulkin Nijar din kafin juyin mulkin, ta ce suna goyon bayan matakin mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa cikin ruwan sanyi. Domin Bazoum ruwan gulbi ne, idan baka sha gidanku ba za a sha a ƙauyenku. Mulkin da aka yi na shekara 50 a baya, yanzu da ya zo na shekara 3 kawai Nijar ta canza sahu. Lalle muna roƙo da maza a maida Bazoum kujerarsa. Amma ba shi ga za a ce kamar kuma wasu ne suka dau nauyin ku kuka fito titunan Kano kuke wannan bore. Ai mu mun wuce a ɗauki nauyin mu, cikakkun 'yan Nijar ne wanda muke masu aƙidan kanmu don neman 'yancin kanmu. Ba wanda ya isa ya ɗauki nauyin mu, muka ɗauki nauyin kayan mu. Muna so lalle a ba wa Bazoum kujerarsa don a zauna lafiya, wanda ke da hannu da baki a cikin tauye mana ƙasa da muna mata baya. Ba mu yadda ba. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a, ya dora mu akan duk wani mai zagon ƙasa. Ana maganar a hau kan teburin sulhu a sasanta, ba ta da dijiyar wuya ko bakin bindiga ba. Me ra'ayinku? Mun buƙaci neman sulhu. Mun buƙaci sulhu muna nema, amma kamar su da suke kin nan muna roƙon Allah da neman goyon baya. Allah ya tsaya mana, ya sa mana hannu. Lalle abin nan a yi cikin ruwan sanyi bai shafi kowa ba. Shugabanni da sauran fitattun mutane da kungiyoyi suna ci gaba da kiraye-kirayen kowanne bangare ya kai zuciya nesa a tattauna don kaucewa zub da jini. Bayanai na cewa ɗaruruwan fararen hula na ƙoƙarin kafa rundunar sa kai a Nijar a wani mataki na shirya tunkarar dakarun ECOWAS idan suka auka ƙasar. Sai dai babu tabbas ko sojoji a Yamai suna sane da wannan al'amari ko a'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya. To madalla, yanzu kuma sai amsoshin takardunku. Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke maku maraba a wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Inda a wannan karon za mu amsa tambayar da aka fi neman amsa a kai, wato neman sanin tarihin shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Chiani da kuma dalilin da yasa aka fi yin juyin mulki a ƙasashen rainon Faransa. Da ke wasu da suka zama da shi sun san mutum ne wanda ke mai tsatsauran ra'ayi, wanda in ya tsaye bisa kan abu akwai wahala a shaye shi daga hakan. To madalla, bari mu fara da tambayar Awwal Ibrahim da Murtala Idrisu, inda suka buƙaci a basu tarihin shugaban gwamnatin sojin Nijar Abdurrahman Chiani. To domin amsa wannan tambaya na tuntuɓi Alƙasim Abdurrahman, mai sharhi kan al'amuran siyasa da tsaro a yankin Sahel. To shi dai Abdurrahman Chiani ko Janar Abdurrahman Chiani wanda ke shine sabon shugaban mulkin soji na jamhuriyar Nijar, dan asalin jihar Tilaberi ne a wani yanki da ake kira da suna Filinge a garin Tukunus. An yi shi 1964 ranar 1 ga watan Januwari. To wannan gari na suna Tukunus gari ne wanda abun da garin ya shahara da shi shine noma da kiwo, musamman abin da ya shahi kiwo, saboda akwai ma wata babbar gona ta gwamnati wadda ake kiyaye shanu, wanda kusan su suka yi kowane shanu a yankin Afirka girma da nama. Na Nijar tana alfahari kwarai da wannan yankin da wannan sana'ar tasu. Shi dai Bahaushe ne kabilar Kurhayawa, kuma yana da mata guda wadda ake kira da suna Sabira Isa. Yana da diya guda 5, daga cikin diyan akwai 'yan tagwaye ma. Ya yi karatun shi na firamare a garin su na Tukunus kafin ya je secondary a babbar gunduma a ta Filinge a lokacin. Bayan shi ne kuma ya shiga secondary school, senior secondary school ya zo a Niamey, don ku wanda har yayi samu shahada ko takarda da ke ba shi dama ya shiga jami'a,
wanda muna ake ce mata baccalaureate saboda tana ba shi dama ya yi direct entry cikin jami'a. To kambacin ya ta yi jami'a sai ya zaɓi ya ta yi aikin soji, inda ya shiga aikin soji a 1985. Kuma abin da ya kamata a sani akan shi shine daga shiga shi soji a matsayin shi na kura